Bambanci tsakanin Naziru Sarkin Waka da Nafisa Abdullahi, waye fi kuɗi da manyan gidaje da shiga manyan motoci tsakanin Naziru Sarkin Waka da kuma Nafisa Abdullahi. Domin sanin wannan da ma wasu, ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo inda za mu kwatanta rayuwar Naziru Sarkin Waka da ta Nafisa Abdullahi domin sanin waye fi a tsakaninsu. Shin mawaƙi Naziru Sarkin Waka ya fi Nafisa Abdullahi kuɗi ko kuma a'a Nafisa Abdullahi ta fi shi kuɗi? Kawai na Sarkin Waka sun fi nata bayyana ne. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin sanin wannan da ma wasu. Kafin nan kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe sannan a danna kararrawa, sannan kuma a taba alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da mu. To kamar yadda bincike yana, Naziru Sarkin Waka ya kasance mutum ne shi ma'abocin hawa manyan motoci musamman farare na kamfanin Mercedes da Lexus, inda bangaren ita ma Nafisa Abdullahi ta kasance tana hawa motocin amma ta fi hawa motocin kamfanin Chevrolet kamar yadda bincike ya nuna. Kamar yadda ɗabi'ar Naziru Sarkin Waka shine yawan hawa manyan motoci da kuma son sarauta, haka ita ma Nafisa Abdullahi ta kasance ɗabi'ar ta shine son yawo da fita kasashen waje da kuma zuwa beach, ma'ana bakin ruwa irin na turawa. Haka kuma kamar yadda Naziru Sarkin Waka ya kasance ta hanyar da yake samun kuɗi shine Sarkin Wakan ya kasance yana samun kuɗaɗensa ne ta hanyar yin waka, musamman waƙoƙin sarauta irin na su Shata da sauransu, sai kuma waƙoƙin siyasa, kai har da waƙoƙin fina-finai. Sannan kuma Sarkin Wakan ya kasance yanzu yana samun kuɗi ta hanyar yin fim, ya kasance yana shirya fim sannan kuma yana fitowa a matsayin jarumi. Sannan kuma Sarkin Wakan ya kasance yana yin ambasada a wasu kamfanonuwa kuma yana yin harkar cryptocurrency kamar yadda bincike ya nuna. Haka ita ma jaruma Nafisa Abdullahi ta kasance tana samun makudan kudadenta ne ta hanyar yin fim, sannan kuma ta kasance 'yar kasuwa ce, tana yin harkar kasuwanci. Ita ce mamallakiyar kamfanin Naf Closet, kamfanin saida abayoyi na mata da sauransu. Sannan kuma ta kasance mamallakiyar kamfanin Naf Cosmetics, shi ma kamfani ne na saida kayan mata musamman kayan kwalliya kamar irin su hoda, jagira, jambaki da sauransu. Sannan ta kasance ambasada ce a manyan kamfanonuwa. Daga cikinsu kuwa hada babban kamfanin na Pepsi, wanda duk wani celebrity yana so ya kasance ambasada a wannan kamfani na Coca-Cola ko Pepsi. Hatta 'yan kwallon duniya irin su Messi, Muhammad Salah da kuma Neymar sun kasance ambasada ne a wannan kamfani na Pepsi. Yaya kima ko kuma kiyasi na kuɗaɗen wa'annan jarumai guda biyu, wato Naziru Sarkin Waka da Nafisa Abdullahi, nawa bincike nuna suna samu? Da ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo ta inda za mu karanta wannan bincike tare da ku domin yanke hukunci. Bari mu fara da Nafisa Abdullahi, wanda cikakken sunanta shine Nafisa Abdullahi. Ta zo duniya a ranar 23 ga watan Januwari shekara 1991, inda shekarunta sun kasance 31. Sannan kuma an haife ta a garin Jos. Sannan kuma matsayin karatunta shine digiri. Bangaren iyali kuma jaruma Nafisa Abdullahi ta kasance ba ta da aure. Shi kuma Naziru Sarkin Waka cikakken sunansa shine Nazir M. Ahmad. Shi ma an haife shi ranar 4 ga watan Septamba na shekarar 1986. A yanzu haka Sarkin Waka yana da shekaru 36 a duniya, kuma an haife shi a garin Kano. Sannan bangaren ilimin zamani Sarkin Wakan ya kasance ya gama secondary school ne, sai dai kuma ya yi karatun addini da yawa. Bangaren iyali kuma Sarkin Wakan ya kasance ya yi aure, yana da mata 2 tare da 'ya'ya 4. To idan muka yi la'akari da wannan bincike za mu fahimci cewa Sarkin Waka ya girma Nafisa Abdullahi a haife, sannan kuma shi an haife shi a Kano, ita kuma a Jos. Nafisa Abdullahi ta kasance ta yi karatun zamani mai zurfi inda har ta kai matakin digiri, inda bangare ɗaya kuma Sarkin Wakan a secondary school ya tsaya. Bangaren iyali Sarkin Waka yana da aure tare da 'ya'ya 4, ita kuma ba ta taɓa aure ba zuwa yanzu. Yanzu kuma za mu tafi bangaren aiki da kuma hanyar da kowannensu yake samun kuɗi da kuma adadi da jimillar kuɗi na darajar kowannensu kamar yadda bincike ya nuna. To bari mu fara da Nafisa Abdullahi ɗin,
To Nafisa Abdullahi ta kasance jarumar masana'antar Kannywood ce, ma'ana jaruma ce ta fina-finan Hausa, sannan kuma ta yi fina-finai sosai, an ba ta lambar yabo da yawa. Hakan ne yasa kamfanonuwa da dama suke kiranta domin ta zama ambasadan su domin tallata musu kaya. Tun da kan manya-manyan dillalai na wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda suke sai da manya-manyan filaye da manyan gidaje a Abuja da ma Kano da sauran sassa na Najeriya baki ɗaya. Haka kuma ambasada ce a kamfanin Pepsi kamar yadda muka bayyana muku. Sannan kuma kamar yadda muka bayyana muku, Nafisan ta kasance 'yar kasuwa ce, ita ce mamallakiyar kamfanin Napcloset. Jarumar Nafisa Abdullahi ta kasance tana da hanyoyi da dama da take samun makudan kuɗaɗe, kamar dai yadda bincike ya nuna. Sai kuma mawaki Naziru Sarkin Waka. Naziru Sarkin Waka ya kasance sana'arsa shine waka, kamar yadda ake masa lakabi da Sarkin Waka. Sarkin Waka ya kasance mawaki ne na waƙoƙin sarauta, inda yana waƙe manyan sarakuna na wannan ƙasa ta Najeriya, inda salon waƙoƙinsa sun yi kama da na Shata. Haka kuma Sarkin Waka ya kasance yana yin waƙoƙin siyasa, inda anan ma ba ƙananan kuɗi yake samu ba, yana samun kuɗi masu yawa. Sarkin Wakar hadda waƙoƙin biki, anan ma yana kwashewa sosai, hadda waƙoƙin soyayya da na fina-finan Hausa. Bugu da ƙari Sarkin Wakan ya kasance kuma jarumi ne shi a yanzu. Sannan Sarkin Waka yana yin harkar cryptocurrency. Tabbas Sarkin Waka ya kasance hamshakin mai kuɗi ne shi, kamar yadda bincike ya nuna. Domin kuwa dukkanin wannan ɓangarori guda uku na yin waƙar siyasa da waƙar sarauta da waƙar gidan biki, akwai ina Sarkin Wakan ya kasance shahararre, sannan kuma yana samun maƙudan kuɗi sosai. To shi ma dai zai Sarkin Waka kamar yadda bincike ya nuna cewa darajar masu kallo da sauraro za ku yi alƙalanci yanzu tsakanin Naziru Sarkin Waka da Nafisa Abdullahi, shin wa ya fi kuɗi? Domin kuwa Naziru Sarkin Waka da Nafisa Abdullahi suna ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi na wannan masana'anta ta Kannywood.